alaikum salam. A ina kai zan? To ka san mene ne? Ga ta nan mun tsince ta. Kawai dai mun tsince ta yanzu ka san me zan gaya ma inda za ka zo karɓa. Ai kana gama gaya ma mana. Akan hanyar ɗan barci kai ɗaya amma in ka ke musu hanya kamar da ce kodilin guda ɗaya ka tawo da shi. Shi ne kawai kodilin a kyawun. Kodilin magani da laka cewa maka maganin mara kodilin guda biyu ya ka tawo da shi 1 2 ne. Kai za ka ga layin ta. Sai ka zo karɓo yan. Da layin har da layin. Sannan ya ka zo da kuɗin su a biyu.